alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka mai suna kHALIFATUBU TV. Ga wanda wannan shine kallonsa na farko a wannan channel, muna roƙon da ya ɗan ja ƙasa kaɗan zai ga alamar subscribe da jan rubutu ya taɓa, zai ga kuma ƙararrawar sanarwa zai taɓa, yadda za a sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau za mu nuna muku wani application ne wanda zai baka damar kira ba tare da koda wayarka da layi ba, koda da layi ko babu layi. Wannan application ɗin zai baka damar yin kira. Wannan application ɗin dai za ka je Play Store, za ka yi searching ɗin talk gashi nan za ka yi, gashi nan ya fito na ɗaya, na biyu, na uku, gashi nan na ɗaya, na biyu, na uku. Wi-Fi calling chat, talk Wi-Fi calling chat za ka shiga. Da yake ni na yi installing ɗin shi, gashi nan za ka buɗe shi kamar haka. Zai buɗe ma kamar haka. To da wayoyi biyu za a haɗa, yanzu kuma nan ne waya ɗaya ce wajena. Za ka yi shiga wannan create portable Wi-Fi hotspot, za ka taɓa. In ka taɓa gashi nan zai nuna maka sunan da kake so ka saka. Mu cire mu sa Khalifa. Nan kuma zai baka damar sa da security ne ko babu security. Nan za ka sa without password, gashi nan za ka yi create. Gashi nan yana creating. Gashi nan. Nan in kana so ka ɗora wannan sunan kamar haka, za ka taɓa nan. Za ka ga inda aka sa my profile, gashi nan. Za ka iya cirewa ka saka wanda kake so. Duk sunan da ya ma shi za ka saka. Bara mu fito. In kana so ka yi kira wani, za ka shi kuma ɗayan a ɗaya wayar da zarar ka shiga. Bara mu dawo nan. Da zarar ka shiga zai ga, bara mu katse portable ɗin da muka buɗe. Zarar ya shiga shi ga abu shi ma zai ga wannan bayanin wanda muka gani a farkon nan. Bara ma in rufe muku data. Bara in kulle ma layin ma duka. Nan shi kuma zai shiga Wi-Fi connect. Da zarar ya shiga, in yayi searching, da yake ni nan ba wani wanda ya buɗe kusa da ni, amma da wani ya buɗe kusa da ni, da zarar na shiga nan zai nuna min jerin waɗanda suka wanda ya buɗe. Sai in shiga. Da zarar na shiga zai bamu damar yin kira. Za kuma mu tura saƙo. Za kuma mu iya tura. Bara mu shiga nan. Bara mu creating. Za ku ga yadda yake. Bara ya gama buɗewa. Shi nan ya buɗe. Za ka taɓa haka. In ka taɓa wanda kake so ka kira, ga alamar call nan za ka taɓa. Gashi nan kira zai zo mai kamar haka. Ni yanzu ba zai yiwu in kira kaina ba, tunda ko na ɗaga ma dai magana ta zan ji. In ka tsaye nan za ka shiga. Gashi nan open chat. Za ka buɗe. Za ka tura mutum saƙon da kake so.
gashi nan ina turawa, da yake kaina na tura, gashi nan saƙon ya dawo wajena. Ko kuma ka gani gashi nan. Da ace wani ka tura, kana tura haka kamar yadda ya zo nan, haka shi ma zai je wayar shi. Nan in aka taɓa nan, kana son ka tura mutum wani abu, hoto ne ko kwa bidiyo ne ko kwa waƙa ne, za ka shiga nan. Shi nan zai baka damar zaɓar folder da kake so. Gashi nan za ka yi go to. Gashi nan ya shigo. To da ace wani na tura, da haka zai je wayar shi. Za ka yi accepting, za ka zaɓi folder da kake so ka ajiye shi. Cikin folder da kake so, za ka ce save here. Gashi nan yana shigowa, nan yana tafiya receiving file complete, sending file complete. Gashi nan, ta nan za ka yi duk abin da kake so ta cikin wannan, ko kira ne ko ka tura saƙo. Wassalamu alaikum.